mata masu maɗigo kaga cewa yanzu ma har group ake yi a WhatsApp, a Facebook, a ina ne social media har hadawa ake yi. Akwai contractor ake ce mai ko menene, akwai kawali mai hada wacce da wance, wai aure za su yi, wai masoyiyarta da masoyiyarta, mace wai tana son mace, subhanallahi. Ki duk halittar da Allah ya miki namiji ki ce wai ke mace kike so yanzu? Ai wannan matsalan kwakwalwa ne. To sai kaga cewa wai yanzu wai har aure suke yi, kuma ya zama hanyar ma samun kuɗi yanzu. Yanzu manya-manyan 'yan fimafimai ne, mawaƙa ne, manya-manyan mutane wanda suka yi suna duk suna cikin wannan harkar galibi yanzu. Daga wai ana ɗauko mutane aje a yi lalata da ita mace da mace su wannan su maɗigo har su yi aure. Suna kiran kansu masoyiya, tana kiran kanta masoyiya, ita ma masoyi. Dama maɗigo shi ya daɗe yana yawaita, yanzu yana wahala ka samu taron mata ba a samu ɗaya biyu suna yin maɗigo ba, yana wahala. Har ƙungiya ma suke yi yanzu na maɗigo. To duk wanda take yin maɗigo suna daga cikin wanda Allah madaukakin sarki zai rataye su ran tashin alkiyama.